alaikum wa rahmatullah. Women problem magani ne wanda aka tanade shi ba aka siddan saboda matsala wadda ta shafi mata. Shi matsala tsakani da Allah ga mace musamman ai maka bayanin infection wanda yake kasar jikin mace ya zo ya tattare ya tsaya a maran mace ya hana ta sakat wala Allah mata aure ce ko bazawara ce kai budurwa ma tana fama da woman problem domin ana iya ɗaukar sa ta ɓangaren toilet ɓangaren fitsari kaga ba za ka san lokacin da ciwon zai shiga jikinka ba. Women problem wannan magani ne wanda aka tanade shi kilinza ne yana warware duk wani infection na maran mace wanda ɓangaren ƙaiƙayin gaba da bushewar gaba da rashin sha'awa da kuma rashin samun gamsuwa lokacin jima'i. Wannan magani kar ku manta al'umma annabi ne yace ka nemi magani cikin kwana 40 to kakka bari kakki bari a baki labarin wannan magani biki mallaka ba ki sha kuruminki yanzu ke ce zaki koma mora ba bora ba a gidanki in dai Allah ya kaddara wannan magani ya zo hannunki kika same shi to magana ta kare. Muna nan a kurna ma'abota zama a cikin Kano muna nan a kurna kusa da masallacin Juma'a opposite Albert ko kuma Bala Hospital muna nan a nan babban branch namu yake za ku iya samun dilolin mu a nan ga shagon mu nan bayan wannan magani akwai kayayyaki iri-iri ɓangaren turare da kwalakta da mai da tsohuwa yarinya ga su nan da ɓangaren magunguna na maza ga su nan dai barkatai za ku samu wasu kayan da yawa bayan wannan sadidan ɗin magani domin neman ƙarin bayani sai a neme mu a wannan namba kamar haka 090 81 84 H230 bi iznillahi ta'ala.